Iye lu'ulu'u a cikin juji. A cikin doje. Sunana Awwal na cikin shirin lu'ulu'u. Ibrahim Bala, marubucin shirin lu'ulu'u, ɗaya daga cikin mai taka rawa a matsayin jarumi, sannan kuma ɗaya daga cikin wanda suke bada umarnin wannan katafaren shiri mai suna lu'ulu'u. Insha Allah mun shirya tsar domin kawo muku shirin mai farin jini, wato shirin lu'ulu'u. Za a ci gaba da nuna wannan shirin ne, ko kuma ce shirin zai ci gaba da zuwa muku 12 ga watan August. Alhamdulillah mun zo muna ta kokari ga mu a garejin Baba Manaja, kuma ma'aikata da jarumai da kowa alhamdulillah abubuwa suna kyau. Sannan Hausa suka ce rana ba ta ƙarya, sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. Komin nisan dare kuma gari zai waye. To alhamdulillah masoyi muna muku albishir wannan ƙayataccen shiri namu na lu'ulu kamar da kuka saba bibiyan mu a shahararriyar tashar nan tamu ta Kannywood exclusive. A yanzu haka ma za mu ƙara dawo muku ranar 12 ga watan 8 shekara ta 2023. Insha Allah za mu ci gaba da haska muku wannan ƙayataccen fim namu na lu'ulu. Ɗaukaka daraja shi ke wa wanda ya so ya yi zarce, ba ni rai na sana'a ta rabu ne masanin gobe. Sunana Abba abokin bawan mata. Sunana Hajiya Aisha Muhammad Adam. To gashi kamar muna cikin location ne, wani location ne wannan? Location ɗin fim ɗin lu'ulu'u ne. A jihar Katsina. Insha Allah. So Hajiya ana ganin ki a cikin lu'ulu'u, ko zaki tunatar da mutane wannan role kike buga a cikin wannan shiri? Ni ce maman Khadija a cikin fim ɗin lu'ulu'u. Khadija kuma ita ce yarinyar da suke soyayya ita da Awwal dan gidan Inna. A yanzu muna wani set kenan? Muna set ɗin lu'ulu'u season 5 and 6. Season 5 and 6 kake ɗauka yanzu? Insha Allah. To za ka iya gaya ɗan kallo sunanka da matsayinka a wannan production? Sunana Murtala Haruna, ni ne production manager na wannan aiki insha Allah. To masha Allah, wani irin kake ji da yanayin ma'aikatanka? Ma'aikatan gaskiya alhamdulillah sun jajirce suna aiki ba dare ba rana. I'm happy sosai, ina jin daɗi sosai da wannan aiki insha Allah. To wani irin abu za ka iya gaya wa mutane yadda kake jin daɗin zama da daraktanka da producer-ka? Producer na gaskiya bai da matsala, sannan darakta na ma bai da matsala. Muna aiki sosai, muna haɗa kanmu, ba mu da matsala. Karki damu a bar suna na sani baki da laifi. Sun ɗan da na fashin wahala, to ai duk kusan mafi akasari tun da shi wannan fim ɗin mun gina shi ne akan harkar jari bola. Fim ne wanda muke yi cikin ƙarafa na gwangwan da ake siyarwa. Ina iya cewa gaskiya mafi akasari akwai sinasanai da yawa waɗanda suna da wahala ciki gaskiya, saboda idan mutum ma bai a hankali ba yana iya zuwa ya taka wani ƙarfi wanda zai fasa mai kafa ko ya ji masa ciwo haka. To ko za ka iya gawa ɗan kallo irin yadda kake jin daɗin aikin da irin ƙalubalen da ka samu a ciki? Fiye da yadda ake tsammani, domin shirin lu'ulu'u ya zo daban a cikin shirin fina-finai a wannan masana'antar tamu ta Kannywood, domin ya ɗauki sabon salon da ba a taɓa zuwa da shi ba a irin shirin fina-finai Hausa da ake. Idan kana kai na sana'a da za yi kwanan kunci ba. Kayan aiki, ma'aikata, location, komi da komi yana tafiya yadda ya kamata. Munana iyan ɗiɗi, wata iya ɗani na iyan a ɗiɗi a matsala ɗan Kannywood. To gaskiya ni fim ɗin lu'ulu ina son fim ɗin sosai, don saboda mafi akasari yanzu ma dai ba da wani top fim na wanda nake jin daɗi nake yi, mutane suke kallo na a matsayin ina fim sama da lu'ulu. Ina jin daɗin shirin baki ɗaya gaskiya, babu wani sin kwaya ɗaya wanda zan iya cewa wannan sin ɗin ya bani wahala. saboda abin na burge ni sosai, saboda ni gaskiya duk sati baya wuce ni fim lu'ulu. Saboda haka na ji labarin kun zo kuna shooting din, abin ni ya burge ni, na so bari in zo ni ma in gani da ido na. A cikin wannan shirin namu suna lu'ulu, sunanka da Allah da aikinka? Sunana Umar Bashir na yaya, ni mataimakin mai ci gaban shiri ne a cikin wannan shiri mai suna lu'ulu. Wannan shiri yana da faɗakarwa da ilimantarwa kai har da nishaɗantarwa. Bugu da ƙari
kai sai dai masu kallo sun gani, saboda wannan abubuwan da kuke gani an zo muku da sabon al'amari, saboda a wannan karan shi producer ya shirya sosai, saboda season 2 ma ya daukan muku a lokaci daya 5 and 6 suna nan suna haska shi a tashar mai suna Kannywood Exclusive TV. Ni aika na yawa ke gare su. Na ɗaya dai ina costume wanda ya sani, wanda ke bada kaya haka, sannan kuma ina taka rawa a gareji, cikin garejin Baba Manaja. Duniya mai juyi ce, yau da gobe ta Allah ce. Ko za ka iya ga dan kallo irin yadda kake jin daɗin aiki da producer ka da daraktan ka? Gaskiya da daraktan da mataimakin daraktan da shi da kai kowa da kowa, tun daga production assistants da kowa suna ba mu haɗin kai su 100%. To irin kalubalen da ka samu a ciki muke so ka dan gaya wa dan kallo. Ai komai da ka sani a rayuwa yana da kalubale, amma shi na lulu'u ya bambanta daban, ba don kuma saboda yanayin yadda aka ɗauki shirin akan sana'o'i da kuma dogaro da kai. Saboda jin daɗin yadda ake haskaka wannan fim ɗin, kuma ana darata sana'ata, ana nuna abubuwan da ke cikin sana'a, sannan ana nuna kalubale ɗin da ke cikin sana'a, sannan kuma ana nuna yadda muke samun mu da mutane sana'a yi. A cikin dode. Sunana Hajiya Binta Ula. A cikin lu'ulu'u fa? A cikin lu'ulu'u inna ce, wato babar Awwalu. Awwalu dan gwangwani. Sunana Mas'ud Sani Sarkin Hawa. A cikin lu'ulu'u kuma ni ne Alhaji Badamasi. Muna ɗan fim ɗin nu'u-nu'u. Hinin bayan fim mai almarma mai daɗin nuna nu'u-nu'u. Ɗaukaka daraja shi ke wa wanda ya so ya yi zarce. Bawan mata yaro ne mai hankali, mai haƙuri, kuma wanda ya iya tafiyar da mutane, tunda kaga duk dai kusan shi ya tara ma'ana. Yawwa to muna da kyakkyawa halaka tare da shi ta kyautatawa da mutuntawa da ganin girma, musamman ni da nake tsohuwa da kuma shi wancan ɗaya tsohon. Masha Allah. Albishir inda zan yi ma 'yan kallo shine insha Allah nan da 12 ga wata zai fara fitowa. 12 ga watan August kenan? 12 ga watan August. To ani dai albishir din da zan wa masu kallo shine su ƙara gyara zama. Sannan kuma mun ƙara tsabtace sana'ar gwangwan, wacce ta hanyar arziki za ka kai kayanka a siya a baka haƙƙinka daidai gwargwado yadda ya kamata, ba sai ka ɗauko kayan wani ka kai ba. Du babu wannan, an tsabtace sana'ar gwangwan yanzu lafiya lau. Isa Bawa Dore yana kokari illa kokari, saboda nan wannan ya ce kaza, wancan ya ce kaza, kuma ya iya ma kowa duk abin da kace kana da bukata a location Isa Bawa Dore zai baka. Wajen tura maka kuɗi idan aka gama aiki, ko kuma kafin a gama aiki in kana da bukatar kuɗi, insha Allah da kai mai magana zaka ji kararrawa a cikin. Masha Allah. To shi shi bawan matan fa, wato ainihin mai fim din fa. To sha kurkun din zaka ce mana ko shi bawan mata. A cikin dode. In Allah ya so ya yarda 12 ga watan Agusta ranar Asabar za a ci gaba da haska wannan shiri na lu'ulu'u zango na 5 a tashar mu akan YouTube mai suna Kannywood Exclusive da izinin Allah. Jama'a dole a ba mu haɗin kai, lu'ulu'u namu ne, naku ne kuma. Muna nan muna shirya masu fim ɗin wanda suka sani dai kamar yadda suka sani, kuma za mu ci gaba da sakan masa shi, sannan kuma akwai abubuwa da dama da aka karo wanda hutun da muka je yi idan ma wasu sun dan ji babu daɗi akan mu za su ji daɗi akan mu. Channel ɗinmu shine Kannywood Exclusive. Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Lu'ulu'u.